'yan mata, dan Allah ji mana, dan Allah saurare ni minti ɗaya. Ina so mai bayyana miki maradin da ke cikin zuciyata. Ta mace kima. Domin saboda na ga ke kyakkyawa ce, Allah ya jarabce ni da bala'in ƙaunar ki. Dan Allah ki saurare ni in bayyana miki abin da yake cikin zuciyata. Tsaya dan Allah na bayyana miki maradin da ke cikin zuciyata. Ki tsaya dan Allah na bayyana miki. I will never ever forget about father and you. Please try again later. Kano to Mandori, Abuja to Yola. Please, I will never ever forget about father and you. Liberia is Abuja. Kano to. I will never ever. Can you go? Zata da shi jama'a. Please, mata, jimana. Please, mata, jimana. Mata, jimana miji da please. Sanade. Ya kyau. Wato kin zo wucewa wato na kalle ki sama da ƙasa naga tan ta garga gari marmace ce kyakkyawa. San kowa kin wanda ya rasa shiga daga shi sa na go da kudiri na zuciya ban yi kasa guya ba zan sanar miki da wato ni ma fa ina daga cikin yan takara kin ji gumba kice kan komai ba kina mun kallon sama da kasa na ga kina mun kallon tare haura kwata kin gani na duk garin nan ba gaye sama da ni kuma dai magana boko ce aka same ni an kari dai magana karatu ce da ta bare da haka Allah ya nufa. Gaskiya ne huril ini. To gaskiya na dace yau garin nan dai garin albarka ne saboda na haɗu da 'yar albarka. Dan mata ki magana ya kamata ce ni ba zan gaza ba saboda dama ɗazu na ganki a mafarki kuma yanzu Allah ya bayyana a fili. Ta balarabe ya ce masha Allah masha Allah. Assalamu alaikum Alhaji Sani. Wannan gidan miliyan 5 suka taya amma ban sayar ba. Gaskiya miliyan 9 nake nema gaskiya. To ba matsala idan kawai da shi an jiwa ɗaya ku same ni a office store. Ok misalin karfe 9 na dare. Ki za ka same ni. kowa ya shiga sana'a